To fa wata sabuwa har ila yau dai yau ma mun zo muku da labarin abin da yake faruwa da wacce aka fi sani da Murja Ibrahim Kunya, kasancewar ta mai da martani kan wasu kalami da shugaban samarin Instagram ya yi, wato King Indara. Bayan kwana biyu da suka wuce ne King Indara, wannan gidan rediyon na Freedom Radio da ke jihar Kano, ya gayyace shi ya yi fira da shi har yake tambayansa akan cewa menene yasa ba a san shi ba a TikTok. Ya ce shi ya ɗauki TikTok a matsayin kamar ɗan tashe ne a gurin, wanda hakan ya sa cece kuce da dama daga bakin mutane kala-kala. Har ta kai ta kawo yau dai Murja Ibrahim Kunya ta fito ta buɗe baki ta mai da martani zuwa ga shugaban samarin Instagram, wato King Indara. Yanzu za mu saka muku abin da Murja Ibrahim Kunya ta saki, kasancewar abubuwan da ta faɗa gaskiya ba abu ne masu daɗi ba, domin kuwa har sai da ta kirawo King Indara da sunan mata, don maimakon ta ce mai sarki sai take cewa sarauniya. Za mu saka muku abin da Murja Ibrahim Kunya take faɗa yanzu, amma kada ku manta ku daure ku danna mana alamar nan ta subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai sa da zarar mun ɗora sabo su ɗora muku kuma. Mun gode. To gashi yanzu dai za mu ɗora muku abin da ita Murja Ibrahim Kunya take faɗa, amma kafin nan za mu ɗora muku abin da shi King Indaran ya fara faɗa, sai kuma mu ɗora muku abin da ita ma Murja Ibrahim Kunyan ta ce. A hakan za ku tabbatar da cewa King Indara bai kyauta ba, ita ma Murja ba ta yi daidai ba wajen wannan mai da martani, sai dai ban san ra'ayin mutane ba, kowa dai da akwai abin da zai ce, amma dai mu haɗu da ku a comment section. Mun gode. To yanzu ga abin da King Indara ya faɗa, bayan shi kuma sai mu ɗora muku na Murja Ibrahim. Wai kai an fi sanin ka a IG ko in ce a Facebook, amma yanzu ka dawo TikTok. Shin kai ma ka dawo celebrity TikTok ne ko kuya? To aini Allah na tuba ka yafe ni, aini ban ɗauki wanda yake TikTok celebrity ba. Akwai wani abu da ake kira da yara, ko in ce lokacin muna yara tashi, wanda za ka ga ana ɗan tafiya ana gauro tashi gari ya waye, irin wannan abubuwan wasannin. So ni gaskiya haka na ɗauki TikTok. Saboda haka duk wanda yake yin TikTok ni ban ɗauke shi wani celebrity ba, kawai na ɗauke shi wani mutum wanda zai zo ya yi wasan yarinta da sauransu, kuma guri ne na rashin kamun kai. Saboda haka ni a haka na ɗauki TikTok. Amma idan kana so ka san cewa kai celebrity ne, ka lallaɓo ka zo Facebook ka zuba capacity, sannan ka taho Instagram, sannan ka tafi Twitter. Yanzu duk fitattun nan da ake da su a TikTok wanda suke fita da fitar su. Fita idiyar fita. Gashi nan magana su ake sai dai mashiririta da ne. an yi bidiyo miliyoyin mutane suna kalla To ai cikin na ƙaramin lokaci. shiririta ne, wani mai hankali ne ya taɓa ganin shi yana zuwa TikTok in ka cire malamai. Malamai ne kawai suke wallafa bidiyoyin musulunci a TikTok wanda yake da amfani, amma in ka cire su ba wani wanda yake bidiyo wanda yake mai hankali a TikTok, ni ban gan shi ba. Amma anya kwanakin ba za ka samu martani ba daga 'yan TikTok ɗin To nan. ai sun san gaskiya, kuma ita aka faɗa musu, duk da dai wasu ba sa so. Saboda haka ni kullum ina ɗauka wanda yake a TikTok tashi ya je yi kawai, in ya samu mutane irin su sai ya tashi zuga su ci gaba da yin tashen su kawai. To ni haka na tashe su, na ɗauke su gaskiya. To kun dai ji, wannan shine abin da King Indara ya faɗa. Yanzu za mu ɗora muku abin da ita ma Murja Ibrahim Kunyan ta faɗa. Za ku bambance, amma kada ku manta ku danna mana alaman nan ta subscribing, sannan ku danna alaman ƙararrawa, ta yadda da zarar mun ɗora su sanar da ku. Mun gode. Yanzu ƙawata Kun Indara, abin da zamu yi da ke ba magana ba ce, ba ta a zo ana yadda habaici ko wani abu. Kin gani da ke dai akwai babbar alaƙa, kuma akwai fahimtar juna, sannan kuma akwai mutunci sosai tsakanina da ke. Don mutuncin ne ya sa a lokacin da wannan saurayi taki, ko kuma in ce beb ɗin taki, saboda ita gaskiya cikakkiyar mace ce, na ban san ba ko garwagalan kuke yi kai da ita. A lokacin da ta shiga wata cikin bala'i ta gudawa da wani naira 500, kin ga inda mutunci ƙawata, ni aka sa aka ce duk inda take za a bani naira 500 akan in kawo ta, za a bani kuɗin nan in cinye akan in kawo ta duk inda take, an san zan kawo ta. Amma saboda ke ƙawata ce Kun Indara, na ce gaskiyar magana Kun Indara yana soyayya da ita, so ni kuma Kun Indara muna mutunci da ita, ita kuma waccan gaskiya muna dan zumunci da ita, so da ba zan iya haka akan naira 500 ba, muna zumunci da juna. Amma Kun Indara tsakanina da ke kin gani ce dai hajiya of TikTok yanzu abinda
za a yi kun indara na san suna kike nema ta ko ina da ko ina suna bai zo ba kin yi duk an manta da ke an manta da labarin ki a social media ta ko ina an toshe ki ba a jin labarin ki shi yasa kika bullo da wannan al'amarorin to da a ce kin yi tunani kin kira ni ba sai kin zo da wannan cin mutunci ba da wannan kananun maganganun sai ki kira ni a waya kawata mu da ce na am kun indara kwana biyu tunda dai kin san ki yace haji yaron ma mai wai na fulawa ke kin san komai yanzu ne dai kowa ya samu kansa dan uban gurin tela dan uban gurin sunan na jin kwana saba gurin mai dinki tela yanzu ne dai da mu da ke gabaki ɗaya duk muka samu kanmu muka zama wasu jajayen wuya da sai ki kira ni kawata murja dan Allah sunan nan gabaki ɗaya kin ga sunana ya kwanta kuma na san ki tun muna kwailage akwai mutunci akwai zumunci yanzu abin da za a ina son sunan nan ta ko ina sunana ya dawo na san cewa kin san hanyoyin da zaki yi mini sunana ya dawo normal a social media ba sai an zo da harkar cin mutunci ko wani abu kin san zan miki kawata inda kara da mutunci to amma da kika tashi ke babu control din baki babu komai ki saki baki ki fito kina magana a cikin ƴaƴa maza ke ba kya jin kunyar dan har hade jikinki ki fito ki saki jiki a cikin gidan abubuwa da gidan TV da gidan rediyo a cikin ƴaƴa maza ƴan uwanki ba kya kishin su ga jikinki ki dan tsatsamure jikinki dan nan gurin tunda naga abubuwa bayan nan duk sun fito sun hudo ki tsatsame jikinki ki kirawo kawarki Murjanat Ibrahim ku sirri ta san yanda za a yi a dawo ana yin maganar ki a gari ana surutun ki a social media kawai kika je kika saki jiki daga jeje a cikin maza kike ta maganganu ko wani abu ke ba kya kishin kanki to ai alquran cikakkun mata irin ki kun indara na rantse da girman Allah idan suka je gurin maza haɗe jikinsu suke ni ina da kawaye irin su to da Allah wannan matar kawata a batta haka ki kirawo ni na san yanda za a yi ki samu suna ba sai kin fito da wannan siga ba ni ko dan Allah ina Alhaji mai ta zargade wanda muke zuwa mu siyo a barbada kuma turki saka in zamu je wasan sallah